Bismillahirrahmanirrahim. Zama da maɗaukin kanmu. Babi na 10. Tun masu saurare dai kada ku manta da ku ringa danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa. Ta yadda za ku ringa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Idan ba ku manta ba a baya mun tsaya inda. Gaskiya Honey ka bani mamaki wallahi. To a nan muka tsaya yanzu kuma za mu ci gaba. How could you do this? You allow her to go freely. Duk wannan rashin mutuncin da ta yi mana, baby. Ya kike so in yi? A gabanki komai ya faru. You know what? I'm done with this conversation. I'm done with this conversation. Saboda na tsani yarinyar nan. I hate her so much. Daga haka ya tashi daga kusa da ita ya bar cikin falon. Ya nufi cikin bedroom. Yana jin kamar ya rusa ihu. Saboda baƙin cikin wulakancin da Iman ta yi masa. Ranar da ya kwanan baƙin ciki ya yi har gari ya waye wannan fushin bai bar cikin ransa ba. Jiya ya sake tsanarta. Sannan ya sake tsanar duk wani abu wanda ya dangance ta. Yau kuwa breakfast bai je ya saka ta ba. Kawai oda ya musu daga wani restaurant. Daga ƙarshe bayan sun yi breakfast ya tisa na cila a gaba. Suka bar gidan. Suka koma rayuwarsu ta hotel. Kamar yadda suka saba tun fil azal. Iman da bata sake jin motsinsu ba. Bayan sun fita daga gidan. Ko a jikinta, don dama a kula take da su, daga shi har na jila ɗin, shi yasa ko ta kan faɗinsa ba ta sake bi ba. Haka da ci gaba da rayuwarta ita kaɗai cikin gidan, har tsawon kwanaki 4. Anan bai dawo ba, kuma a ranar ne da yamma Alhaji Nura ya zo gidan, domin duba su da kuma sanin irin zaman da suke, a matsayinsa na waliyin ango, sannan wakilin magabatansa daga. Ina shi Anam ɗin? Yaya zaman naku yake da shi? Akwai wata damuwa ko matsala? Girgiza kai tai tana jin wani kuka yana zuwar mata cikin ranta. Sai dai babu halin ta yi shi a fili. Dole sai a cikin zuciya. Abba, babu komai. Babu matsala ko damuwar komai. Yaushe ya fita daga gidan? Ɗazu ne. Bata san lokacin da ta bada wannan amsar ba kawai. Ta ji bakinta ya furta haka. Kamar ko da yaushe. 'Yan nasihohi Alhaji Nura ya mata sannan ya kawo kuɗi ya bata. Ya yi mata sallama ya tafi. Ajiyar zuciya ta sauke bayan tafiyar tasa. Saboda kukan da ta yi, kukan abubuwa da dama ciki har da mutuwar momi, domin duk lokacin da ta sina da mutuwar momi takan ji ɓacin rai da tashin hankali mai yawa. Washe gari da ta tashi ta ji zuciyarta ta yi sanyi, shi yasa ta shiga fat ɗin Anam ta gyara masa, ta tattaro kayan wankin nashi da ranar suka haura sama a kai. Sai da ta wanke masa toilet ta gyara ko'ina, hatta wurin motsa jikinsa duk sai da ta je ta gyara tsaf, sannan ta zo ta yi masa wankin kayansa. Duk da cewa akwai injin wanki a gidan manya-manya, amma ba ta amfani da su. Da hannunta take yi musu wanki. Ko da ta gama bedroom ɗinta ta koma ta kwanta, domin ta gaji da gaske ba da wasa ba. Bacci ta yi sosai bayan ta tashi ta dafa abinci ta ci ta yi wanka. Ganin yamma ta yi sosai. Magariba na dab da yi. Ta yi maza ta fita domin ɗebo kayan shanyar da ta yi, na wankin da ta yi wa Anam. Kayan duk sun bushe kuwa kamar yadda ta tsammata. Da haka ta kwaso su gaba ɗaya. Sai dai tana jiyowa za ta nufi faɗinsa. Ta ji kamar shigar abu cikin rigarta. Kasancewar doguwar riga ce a jikinta. Jin abin ta yi da girma kamar kuma ƙadangare, irin mai jan kan nan babba. Ai take ta watsar da kayan ta faɗa wurin, kuma daidai lokacin su Anam suka shigo cikin gidan, shi da Najila. Kuma kusan akan idonsa hakan ta faru. Hango ta ɗin da ya yi ta faɗi bayan ta zubar da kayan da ta kwaso. Ya sa shi saurin fita daga cikin motar ya nufe ta. Kamar matacciya ya ganta kuma da alama su ma ta yi. Babu shiri ya ɗauke ta. Rasa ma inda zai nufa da ita ya kawai nufa ɗin momi, saboda nan ya fi kusa. Yana shiga falo ya ajiye ta kan kujera. Ya fara cire mata hijabi da doguwar rigar da ke jikinta. Nan ya ƙadangaren maƙale jikin rigarta, sannan kuma duk yayi ya kushe ta a fatar jikinta. Fita da riga a hannun shi ya jefar da ƙadangaren. Sannan ya dawo ya rufa mata hijab ɗinta ya fita. Kayan shanyar da ta watsa ya ɗebo ya kawo ya ajiye. Har zai fita ya tuna da kamar fa bata farfaɗo ba. Take je ya ɗauko ruwan sanyi zo ya yayyafa mata. Zabura ya ga ta yi a tsorace tare da ƙwalla ƙara. Sun haɗa ido kuma sai ta nasu tana kallon jikinta. Ta da son tuno me ya faru. Take ta tuno da abin da ta ji. Ya shiga jikinta. Cikin sauri ta shiga shafa jikinta tana bin ko ina da kallo. Shi kam ganin ta farfaɗo bai sake ko da minti ɗaya cikin falon ba. Fita ya bar ta tana ci gaba da juba jikinta. Ganin daga ita sai fan da bra sai kuma hijab da ya rufa mata.
ga rigarta nan a gefe yashi. To waye ya yi mata haka? Kar dai shi ne. Ai ko shi ɗin ne. Idan ba shi ba waye zai yi mata haka? Kuma ma ai iya su biyu ta gani cikin falon daga ita sai shi. Kai amma ya gama da ita. Ko da yake ai taimakon ta yi. Duk da bata san dalilinsa na yin hakan ba. Lokacin da Anam ya koma fat ɗinsa, samun Najila ya ta cika ta yi fam kamar za ta fashe. Sai wuce take yi. Ranta idan ya yi dubutu ya ɓaci. Da wani mugun kallo ta bi shi. Bayan ya zauna ya fara yi mata magana. Baby, why are you standing? Zo ki zauna mana. Har ka gama? Na ce har ka gama kulawa da ita ɗin ne mai mata? Sai lokacin ya fahimci dalilin tsayuwar tata da kuma fushinta. Baby, me kike faɗa haka ne? Me na gama kuma? Ka fi ni sani ai. Shi ne har da ɗaukar ta ka wani nufi bedroom da ita. Anam me kake son nuna mu? Can you just please allow me to explain? Haba Najila, me yake faɗa ne haka? Wai me zan yi da yarinyar can a tunaninki? Kin fi kowa sanin ina son ki, sannan ke kaɗai nake so. Aure na da ita yadda kice ta sa a kai. Ke ce kika ba da shawarar haka? Tun daga yanzu ba je ko ina ba kin fara zargi na? Ba na son ka ranka taɓa ta ne. Ta faɗa cikin masifa da shagwaɓa. Ɗago kan shi ya kalle ta cikin takaici ya ce really? Najila, really? Are you being serious now? Wai sai yaushe zaki yarda da ni ne? Sai yaushe zaki fahimce ni? Ni naki ne ke kaɗai. Cinyarsa ta zo ta zauna tana shafa fuskarsa. I'm sorry baby boo. I'm just scared of losing you. Ba na son ka juya min baya ne. Haba baby. Wannan ba zai taɓa faruwa ba. Ki ma cire wannan tunanin daga cikin ranki. Rungume shi dai kafin ta ce dad my man. I love you. I love you more. Tun bayan da hakan ta faru Iman bata sake haɗuwa da shi ba. Duk da suna cikin gidan ba su fita ba. Abinci yanzu sun daina cewa ta yi musu. Sai dai su yi oda a kawo musu har gida. Kayan da ta wanke masa dai tun ranar tana da son ta zauna ta goge mishi. Amma bata goge ba. Har yau duk da ba wai tana yin wani aiki ba ne. Kawai zaune take ba ta komai. Sai tunane-tunane. Amma dai tana son yau ta goge masa. Ta mayar masa da su cikin closet ɗin shi. Shi yasa ma ta fito da su ta zuba kan kujera. Ta je ta ɗora abinci da niyyar idan ta gama ta ci ta ƙoshi sai ta zauna ta goge masa. Daga wanka ya fito daga shi sai tawul. Ya buɗe closet ɗin shi amma abin haushi. Babu kayan sport ɗin shi ko ɗaya. Najila na kwance tana bacci. Bai bi ta kanta ba. Saboda tunawar da ya kayan nashi na wurin Iman. Tun ranar da ta wanke masa. Yanzu kusan kwana 5 kenan. Amma don rainin waye bata kawo masa ba. Yanzu fa ya fuskanci kamar yarinyar nan wani rashin mutunci da ke ji. Tashan balaga kawai take yi masa. Bai san me yasa ta raina shi yanzu ba. A haka ya fita daga shi sai tawul. Ya nufi fat ɗin da take. Tana kicin ta jiyo shigowar shi cikin masifa yana tambayar ina kayan shi. Don rashin mutunci ba za ki kawo min kayana ba? Ni ke jira in zo in ɗauka? Sun when did this started? Cikin sauri ta kashe gas ɗin. Ashe tukunyar bata riƙe da kyau ba. Ta ɗauko za ta sauke nan take abincin ya kwaɓo kan ƙafafuwanta. Wata ƙara ta kwala mai ƙarfin gaske a gigice. Cage tsaya da masifar da yake yi. Yana bincika kayan shi da ke kan kujera. Jin ta sake wata ƙarar ya ba abin da yake yi. Ya nufi cikin kicin ɗin. Gani ya yi ta ƙone sosai domin har wurin ƙunar ya tashi. Ke wace irin wawiya ce? Kina abu babu kula babu nutsuwa. Bari hankali. Kuka ya ji ta fashe da shi. Saboda ga zafin da kafar take yi mata. Ga masifar da ya tisa ta gaba yana yi mata. Wai shin da wanne za ta ji? Da zafin ƙunar za ta ji ko kuma da masifar tashi? Bayan shi ne ya ja mata komai. Dalla tashi mu je in kai ki asibiti. Yanda take ganin kafar tata da kuma yadda take ji. Gani take kamar ko tafiyar ma ba iyawa za ta yi ba. Fita ta ga yayi ya batta cikin kicin ɗin. Faɗin shi ya nufa da kayan shi a hannu. Yana shiga ya fasa saka kayan. Sport ɗin ya saka ƙananan kayan jeans da t-shirt. Kallonsa Najila ta yi. Saboda ta ga kamar shirin fita yake yi. Where are you going to? Waccan yarinya ce ta kone shi ne zan kai sa asibiti. Iya abin da ya ce mata kenan ta ga ya ɗauki ɗin motar shi. Ya fita. Tashi ta yi ta kama windo ta tsaya kawai tana kallonsa. Har ya shiga fat ɗin Momi. Inda can ne Iman take. Tana cikin kicin ɗin har lokacin ta kasa koda fita ne. Sai siket ɗin jikinta da ta tattare. Ta yi sama da ita ta riƙe tana kallon ƙofa. Ba na ce ki fito in kai ki asibiti ba? Ya faɗa cikin jin haushi da tsana.
ba zan iya tafiya ba. Hannunsa kawai ta ji ya damƙi nata, take ta ji wata faɗuwar gaba wadda ba ta taɓa jin irin ta ba. Sai kuma wata wahalalliyar sabuwar kasala wadda ta fara tsirga mata tun daga cikin ƙwaƙwalwarta har zuwa tafin ƙafarta. Don hannun shi bai taɓa ta ba, tana cikin hayyacinta kamar yau ba. Jan hannunta ta yi da ƙarfi, ta bincike daga riƙon da ya mata. Tana ja da baya don ba ta son ya sake taɓa ta kuma. Wani kallo ya mata saboda ya gaji da wannan iskancin nata, kuma ya za a yi yana ƙoƙarin taimaka mata, amma tana yi masa gardama. Hannu ya sake kaiwa zai riƙo ta yi saurin sake ja da baya, kamar wanda zai ɗora mata wuta, saboda kwata-kwata ba ta son hannun shi ya sake taɓa ta. Don Allah kar ka sake taɓa ni, ta faɗa muryar tana rawa. Kallonta kawai ya tsaya yana yi, saboda san bai fahimci me take nufi ba, da kar ya sake taɓa ta ba. Shi kuma gani yake tana neman ɓata masa lokaci. Kawai ta ji ya dadumo ta gaba ɗaya. Wata kara ya ji ta kwala amma bai saurare ta ba. Ya yi waje da ita. Hijabinta ta saka ta bayansa. Tana tafiya da ƙyar, don ko takalmi ba za ta iya sakawa ba a ƙafar. Ganin ba ta sauri ya sake dawowa ya ɗaga ta ya waje da ita. Suna fitowa Malam Idi yana shigowa. Ya zo su gaisa. Ganinsa haka ya sa shi yin kamar zai koma. Sai kuma ya tsaya saboda ganin kamar ba ƙalau ba. Ranka ya daɗe. Ko ba lafiya ba. Wallahi baba ta ƙone ne a ƙafa. Ya faɗa yana ƙoƙarin saka ta cikin mota. Har gabar motar Malam Idi ya je ya leƙa. Ganin yadda ƙafar ta yi ƙona. Duk ta tasa. Fatar wurin ta tattashi. Ya sa shi ya kalla Anam ya ce, Yallaɓai, ai ina ganin kamar wannan ƙafar ta gara ku je wurin masu maganin ƙuna na gargajiya, saboda idan ku je asibiti sake jagwalgwala mata ƙafar za su yi. Kuma yakan daɗe bai warke ba, amma na gargajiya cikin lokaci ƙanƙani zai warke. To yanzu baba ina zan same su? Kwatanta masa Malam Idi ya suka yi sallama ya fita. Shi kuma ya shiga cikin motar. Duk abin da yake faruwa akan idon Najla ne, wanda ke tsaye gaban windo tana kallon sa. Lallai sai yau ta sake gaskata Anam mugun ɗan rainin wayo ne, kuma ɗan rainin hankali. Saboda tsabar ya mayar da ita mara wayo. Shine zai zo yana kulawa da wannan yarinyar, amma kuma yana nuna mata kamar ya fi ƙarfin ya yi tarayya da ita. Gaskiya ta fara zargin ƙarya yake yi mata, amma duk yadda aka yi akwai wani abu a ƙasar ransa wanda yake ɓoye mata yanzu. Haka ranar ya ɗauke ta akan irin ta hadda ƙaryar ta suma, yanzu kuma ya sake ɗauko ta. To me yake nufi? Maybe yana so ne ya shiga jikin yarinyar har ya samu biyan buƙatarsa, wanda ita kuma ba za ta taɓa amincewa da hakan ba. Ni Anam zai yi wa haka? No, I won't take this. I'll not tolerate this. Wallahi tallahi, if I can have him, no one else will. Ni zai rina wayo? It is not going to happen in this life and in the next. Wallahi ba zai yiwu ba. Sakin windo ɗin ta yi ta fara tattara kayanta cikin trolley bag ɗinta. Tana gama ta shiga bathroom ta yi wanka. Ta shirya cikin jar doguwar riga a baya. Ta ɗauki akwatinta ta yi gaba. Ganin yadda yake sharara gudu ya sa Iman rike ƙafafuwanta guri ɗaya. Gudu yake kamar za su bar gari. Ta san dai daga shi har ita ba wai sun damu da juna ba ne. Haka kuma ba sa ƙaunar juna. Amma kuma ta rasa gane dalilinsa na kulawa da lafiyarta yanzu. Ko dai shi ma ya san haƙƙin kula da lafiyarta yana wuyansa ne yanzu. Shi yasa yake son sauke wannan nauyi. Limshe idanuwanta ta yi tana tuna riƙe tan da ya yi a ɗazu, wanda ba ta son hakan har cikin ranta. Domin tana jin wani irin yanayi da wani abu wanda bata san ko menene ba a duk lokacin da hannunsa ya taɓa ta. Ko da gaske ne da ake cewa hannun maza akwai dafi? Kamar dai akwai ƙamshin gaskiya a cikin wannan magana. Dan duk yadda aka yi shi ma Anam nasa hannun yana da dafi. Dan da zarar ta tuna da shi sai ta ji tsikar jikinta tana tashi. Tana ta waɗannan tunanin bata san lokacin da suka ƙaraso ba. Gidan mai maganin, wanda asalin dattijon da yake yi ɗin ya rasu. Yanzu dai jikansa ne ma yake yi. Sai da suka jira aka samo shi a waya, domin baya kusa. Sannan ya zo ya saka mata maganin ya yi tofi ya sallame su. Bayan Anam ya ba shi kuɗin maganin shi. Dingisawa ta rinƙa yi har zuwa cikin mota. Da zarar ya miƙo hannu kuma za ta kauce, ba ta bari ya taɓa ta. Kai tsaye gida suka koma, kuma suna zuwa da ya shiga fat ɗin shi, ya ga Najla ba ta nan. Kiranta ya fara yi a waya sai dai ta ki ɗaukar wayar tashi.
a bisa dukkan alamun fushi ta yi ta tafi. To masu saurare za mu dakata a nan sai mun ƙara haɗuwa da ku.